Ai na zo miki da wani labari. Allah? Na ƙosa in iso gida saboda na baki labarin nan. To wani gyara gaskiya da kiran sha labari. Ai na mai gaya miki. Ibrahim Wisdom TV. Subscribe. Salamu alaikum. Ko ina ta je ne? Fatima. Na'am yaya. Na dawo. An dawo? Wallahi Fatima na dawo da jiyo ne ke gaba ɗaya. Allah dai sa an dace. Wallahi har yanzu Fatima. Amma dai gaskiya duk da haka ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Zan sake jarabawa mu gani ko Allah ya sa a dace. Gaskiya ne. To amma yaya nake gani ko wani sana'a ba za ka nema ba? Ai ba za a dogara da aikin gwamnati ba. Ni kaina na fara tunanin haka gaskiya. Ba zai yi a ce na dogara sai aikin gwamnati ba. Na ga kawai abin da ya kamata na nemi wata sana'a ce. Da in Allah ya sa an samu zuwa gaba sai in ci gaba. Idan ma ba samu ba kin ga dole ya kamata a ce na samu wata sana'a da zai rike kaina da kuma iyalina. Saboda kin ga duk da auren nan ma ko da aka yi shi gashi iyayenki ba sa so. Amma saboda soyayyar take tsakanina da ke har Allah ya kaddare aka zo aka yi auren nan. Gaskiya dai da ya fi gaskiya. Shikenan Fatima, insha Allah daga nan zuwa next month. So in an samu dai, wallahi alhamdu in ma ba samu ba gaskiya zan samu wata sana'a sai na ci gaba da yi. Allah ya sa a dace. Allah ya tabbatar da alkhairi. To, ba wani labari ne. Yanzu dai ba wannan ba. Me kika dafa? Wallahi ban dafa komai ba don ban yi tunanin za ka dawo da wuri ba. Amma dai yanzu bari in ji faka in dafa maka ko da indomi ne. Na hutar da ke Fatima. Ai ganin ki ma ya kosar da ni. Kwantar da hankali. So za ka zauna haka? Zuwa an jima ai ne wanka kuma kin ga kamin lokacin ki kada abincin sai. To shi kenan. To yanzu ya aiki ciki. Ai na zo miki da wani labari. Allah? Na ƙosa in iso gida saboda na baki labarin nan. To wani gyara gaskiya da kiran sha labari. Ai na mai gaya miki. Kisan akwai irin mutanen nan irin yan balaja'un mutanen nan da za su ga mutum ya ɗauko mace kan a caɓa sai su dinga yi mata sissi fatimaci. Sai aka yi ya ga wani mai a caɓa ya taho kawai sai ya dinga sissi ya ga ya goyo mace. Ashe shi mai a caɓan matar shi ce ya goyo. Ai fakawa kawai ya dinga zagin mutumin da ya dinga zagin shi. Wallahi ni bai burge ni ba yaya. To, wallahi kamata ya a ce ya masa ɗan karen duka. Kai, kin gan shi Fatima? Wallahi yaya, saboda irin wa'annan suke kiran ruwa da kansu ai. Wallahi dai gaskiya haka ne. Allah ya kyauta. To shi kenan da yanzu ka je in aji takardun a ɗaki? Daga nan sai in biya maka da ruwa ka sha. Fatima na. Yaya. Ibrahim Wisdom TV. Subscribe.